Ya shugaban halitta, ya sarkin sarauta, ya na gaban gabata annabi mu ka ishe mu komai. Ya shugaban halitta, ya sarkin sarauta, ya na gaban gabata annabi mu ka ishe mu komai. Wai bai zo da kai ba annabi ka bi duka annabawa. Kai ne ka girmi Jibrilu ba shi ɗan Larabawa. Kai ne a fara hasken haske ka haskaka wa kowa. Kai ne ka zo da Ƙur'ani da sirri na Larabawa. Ni dole in yabo ga ma'aiki farkon dukan halitta. Ya shugaban halitta, ya sarkin sarauta, ya na gaban gabata annabi mu ka ishe mu komai. Wallahi annabi ba dan kai ba da ba za mu zo ba. Har ma fa annabi Adam shi ma ba za ya zo ba. Har ma wuta da aljanna ba dan kai ba za a yo ba. Duk wani masani ya san ka kafin ma a bayyana ka. Ya tsanka ne suke da ruwa hasken ka ya fi rana. Har na tuno Suleiman ɗan Dauda lokacin da ya zo, ya shirin zuwa ƙasa ta ya mai maka sai ya zago. Ya wuce ta daidai ka aba sai ya yada zango. Ya kiran bani Isra'ila duka sai su kan zo. Wannan wani birnin manzo ne wanda za a aiko. Za ya zo yana mai bin Allah gashi baya sabo. Annabi Suleiman ya sake faɗa kunnuwa ko budo. Wanda duk ya bi shi a addini ya wuce ya faɗo. Wanda duk ya ƙi shi ya bijire kunga ya yi sabo. Wanga labari shekara 100 kafin ma a bayyana sa. Gaishe da kai masoyin Allah tsarki ya tsarkake ka. Malami uban masanin gaibu rabbana ya baka. Duk wani mai isa da faɗar Allah dole ne ya saka. Duk wata nafila da yawan sallah ba ta kai ya sanka. Domin faɗar ka ce fatikar sallah sai ya wujudi. Ya shugaban halitta, ya sarkin sarauta, ya na gaban gaba